mutunci, kuɗi ga mutunci, waka ga kuɗi ga mutunci, wane ne gaba? Ga kuɗi ga mutunci, kuɗi ga mutunci, wakar ga kuɗi ga mutunci, wane ne gaba? Ni na ce kuɗi, ni na ce mutunci, ga kuɗi ga mutunci, wane ne gaba? na ce ga kuɗi ga mutunci, wane ne gaba? Wane ne gaba? Al'umma wane ne gaba? Ni na ce kuɗi, ni na ce mutunci, ni na ce mutunci, ni na ce mutunci. Al'umma dan Allah mu duba, shi dai mutunci yana a gaba komin hukuma. Mu dinga wa juna adalci dan Allah mu duba, yana da kyau in mun yi laifi mu dinga roƙon tuba. Al'umma mu zauna mi nazari mutunci mu duba, ko da a kundin tarihinka mutuncinka za a yi duba. Ni dai gani na inda mutunci kuɗi ba a duba, kada ka taka ji aboki na zancen da zan maka ka duba. A ko ina ka ga mutuncinka shi za a yi duba, ko da fagen neman aure mutuncinka za a yi duba.